alaikum. Assalamu alaikum assalam dan Mai bulo. sago, Dan Fulani. ina wuni? Lahiya alo dan Fulani. Mai sago a bani lemu. Lemu? Aw. Wani iri? To, a bani dai mai daɗi. Mai daɗi? Oh, Dan a bani Fulani. mai daɗi. Ka ga wanga mai hoton saniya? Na gane shi. Ka gane shi? Oh, na gani. To wallahi ya daɗi shi adda daɗi. Wanga, Eh. ba hoton saniyan ga. Shi fa Ha, da na ginan ko guda bui. wallahi ai kana shan shi ina gaya maka shikenan. Da nake ta gane ka ko ta wata biyan kaza. Suna da daɗi. Yana daɗi. To, Yana daɗi dan to Fulani. bari mu giya. To ni da yanzu Bari mu. Kai mai sago, wanga abu da ka bani lalana. lala Ban biya cus ba. ka amma dan Fulani ga wani dariya. Wallahi lalana wanga abu. Shaka jiya ne. In sha? Shaka jiya. In ji babu daɗi wallahi ba ni saye. A to ka sha ne gajiya. Tawo shi kenan. Dan Fulani da yunwa ma kake. Ha, wallahi mai sago wanga abu. Yaya kaka dora nono nan da kake mini wai lemu. A to yanzu dai ko nonon mina ya sai ka ba da Wallahi kuɗi. ni ba gaskiya ba ni saye na fasa. A wanga wallahi lalan lemu na ka bani. Na buɗa ba ka bai tos ba kuma gashi nan ka dora nonon nan da Yanzu kake na haka so. Nawa yake wanga abu? 700 yake. A nonon nan da kake sai so mini 700. Ba sai da ma A 700. wallahi sai dai in tura in ta dora maka nonon nan in kawo maka abunka. Dan Fulani. Ka Mai kuɗi na sabo. girma da arziki. To, wallahi ni dai ka san na faɗa maka bani ba da kuɗin abun ga. Wai ka san shagon da kake ko? Oh, to ina ni sani ni kan. Kana shagon Audu Zure nan kara, shi ya kara in baka sani ba. Kuma wallahi ka san Audu Zure da wanda naji ana faɗi mai kayan sanyi masu sanyi. ciwa kuma ɗaya ce wallahi 'yan sanda na akwai sojoji. Wallahi ina haɗa Kai ka. mutunan na akwai mutunci wallahi in ba dan ka faɗi sunan shi ba wallahi ba ni biyan kuɗin ga sai dai in sa san daga wallahi in yi ma gora bui da ita. Yanzu dai ba kana biya ba dan Fulani. Oh, wallahi ina biya. To a biya ni. To shikenan. A biya ni. To yayi. A biya ni. Bari in ta amso in kama. Ina kuma. Kai fa magana banza gare ka dan Fulani. Ai ka san shagon mutanen kirki na wallahi ba ni ci musu kuɗi ai. A to shikenan. Oh, Kai ka kawo bari in ka ta kawo maka kuɗin ka. To ya dan Fulani. To ya